is the Dasky. Lil Prince, baby. Yo, how far? Mama's boy. Kaja an ce muna kama, eh, haka na ji wai muna kama. Jama'a sun ce wai muna kama. To Diesel ma ya ce muna kama. Kutuma to lalle muna kama. Eh, tunda sun ce muna kama. Eh, tunda sun ce muna kama, to ace zaka iya ban bebin kama. What? Ai ko zan karya kafan kama. Ko ka karya tunda muna kama zan iya amfani da na kama. Tunda sun ce muna kama to zaka bani gilashin kaka hada mun da numban umitan kama. Oh boy, ashe kana so ta tinye maka kudin kama. Wato zan yi brok na zama mai Justin Naira kaman kama. Wayya kwana biyu san bana ganin kama. Kai ta adin da kai ne idan na fita za a kama ni a maimakon kama. Tabi lalle muna kama, ya kamata a sama mana fine fine babes san biyu wanda suke kama. Lalle muna kama. Eh muna kama. Haka muna kama. Eh haka suka ce muna kama. Hello mama, kin san mame? Lil Prince da LSV suna kama. Eh haka ne suna kama.